ba abin da za mu ce da duniya, jinyar malam da kuɗi da addu'a da yana ceto mutum. Malam da ya daɗe da ceto. Kuɗi da duki da addu'a da mutane, tsangayoyin nan musamman na malamai, addu'o'i ba mu san su ba, da suka taimaka wa malam da addu'a. Ubangiji Allah ya taimaka musu. Jinya ma ba kowa yake yi ba, sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah baya so malam ya je ya tadda shi a cikin wani yanayi ne, shi ne ya gyara tsakaninsu da malam. To alhamdulillah muna godiya, muna roƙon Allah isa wannan jinya ta zame masa kafara, ta zame mar kankarar zunubinsa tsakaninsa da rabbil alamina. Malam baban kowa ne, baban marayu ne, sannan baban masu iyaye. Kaga gidan nan da muke ciki, wallahi in na irga maka 'ya'yan da ba na malam ba sun fi 'ya'yansu yawa wanda suke kasansa still na gidan nan banda na waje. Malam bai taba bambanta dan wannan da dan waje da dan gida. Wallahi malam in zai musu sutura ɗaya yake, bai taba fifita na 'ya'yansa su fi na 'ya'yan da bai haifa ba. Fatan mu ubangiji Allah ya masa rahama. Sunana Adama, har gidan malam na ta'ala. Ya kuka ji da rashin malam yau? Kai, ni tun da nke ban taba ganin bakar rana irin wannan ranar ba. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Gaskiya malam na kowa ne, malam yana alkin alkhairi. Ni ne dan gidan malam na ta'ala, cikin maza ni ne babban ɗansa. Ya kuka ji da rashin malam? Lokaci yayi, bayan da za mu yi sai dai dole za mu yi haƙuri, amma lokacin malam ya yi, sai dai Allah ji kansa kuma Allah gafarta masa, shine abin da za mu ce. Malam na ta'ala Allah ya masa rasuwa. To mu abin da muke da bukata shine malam na ta'ala mutum ne mai ahali da yawa, mutum ne mai 'ya'ya 'yan makaranta firamare, sakandare da kuma higher institution, wanda kuma yake ɗawainiyansu da shi ne. Yanzu kuma a gaskiya muna neman alfarma a gwamnatin jihar Yobe da dukkan wani jami'in gwamnati da duk wanda yake tafiyar da cikin al'amuran nan, don Allah a taimaka a ga cewar gidan malam na ta'ala bai koma baya ba.